Kai, dala zo mana. Kamar ya in zo. Ya haƙuri mana ka zo. Ka wannan irin kira ne haka kamar ya ba zan zo ba. Kamar na san wannan fuska. Ba kai bane Imran wanda kake a garin Kano kake ba da hayar gurare? Gaskiya malam bane ba. Ni dan garin Gwamna ne. Bari in kira lambar sa, ina da lambar sa. Wannan gayi gina ne mai fasa mana taya? Ai wannan karfanci ne haka. Wannan karfan fa so yake tona mana asiri. Hello? Barka dai Imran. Kana ina ne? Ina so ma. To amma Faisal lafiya kake so mu haɗu? Ka tabbatar kana gari? Ina nan mana. Ina nan gari yanzu haka magana nan da nake maka ina office. A sai kuka, a sai kubewa. To ai ba mai shi wannan dan damban. Ba san abin da ya kawo shi ba, kawai dai ya zo ne dama mu gaisa. To idan kin san ba wani abu tsakaninki da shi to kada ƙara zuwa wajenki. Yanzu ba za ka ji kunya gaya wa babana kana so na ba? Kunya kuma? A babu wani kunya. Ai na ya ga na zo, na gaya masa ina son ki shine zai tabbatar da gaske nake. Ni ba mai yaudari bane ba. Mamuni. Yashi. Mamuni irga ga kudin sun cika? Ai tare muka kirga, kana kirgawa ina binka. Sun cika cif. Allah ya tabbike ka. Na samu labarin baba duk faɗin ƙauyen nan. Malam Musa ba shi da aminin da ya wuce kai. Tabbas haka ne. Ba shi da aminin da ya fi ni, kuma ni ma ban da aminin da ya fi shi. Muna ƙanana haka muka taso. Dama babu wata tambaya nake so in maka, amma sirri ne tsakanina ni da kai. Dama tambayar akan yarsa ne Ladidi, baba shi ya haife ta ko kuma yar riko ce a wajensa? Na san komai daga ni sai Malam Musa, banda mu sai dai Allah. To ta san ka zo? Ta sani, ita ma nake jira. Unguwar Hausawa kusa da gidan Alhaji Ibrahim mai kayan wuta shekara 20 da suka wuce? Unguwar Hausawa kusa da gidan marigayi Alhaji Ibrahim shekaru 20 baya da suka wuce. Ki faɗa min gaskiya me tsakaninki da wancan gayan? Ka fa tambaye ni ɗazu na gaya maka. To a yanzu kuma me kake son gaya maka? Wata gaskiyar nake so ki gaya min ba irin wacce kika faɗa min ba. Gaskiya na gaya maka ɗazu. A yanzu duk abin da zan gaya maka to akasin hakan ne, ƙarya zan maka. Duk duniya babu wanda ya san wannan labarin. Daga Malam Musa sai Malam Hashim amininsa. Ku zuba ido ku ga yadda zan yi kace-kace da wannan dan gwamnan wanda yake tunanin ya fi karfin kowa kuma babu wanda zai taɓa nasara a kansa. Idan ana maganar wanka ba a boye na cibi, haka zalika idan ana maganar zahiri gaibu kuma a barwa ubangiji. Ku daina kacici wajen zaɓen manhajar da ta dace da ku domin samun sauƙi da rahusa da kuma sauƙin rayuwa. Bilsops sun kawo muku sabon tsarin da za ku rika siyan data akan naira 210 kacal akan kowace 1 gig. Haka zalika za ka iya converting airtime to cash, ma'ana za ka iya maida kuɗin layinka zuwa bankinka duk a cikin manhajar Bilsops. Za ku iya siyan katin waya duk a ciki, sannan kuma duk waɗanda suke so su jona API za su iya jona domin a ba su data akan farashi mai sauƙin da za su samu riba. Ku shiga Play Store ku yi downloading domin karɓar roman garabasa. Bilsop shine zaɓina. Bilsop shine zaɓina. Bilsop zaɓina zaɓin. Bilsop shine zaɓina kuma shine zaɓin. Kada ku bari hakan ya wuce ku biyo mu.